Mutane da dama suna ta korafi akan yadda jaruma Hadiza Gabon take gudanar da tambayoyi a gidan tibinta da ke garin Kaduna, inda suke ganin cewa kalar tambayoyin suna iya kai ga tonon asiri da kuma fallasa sirrin da ke cikin rai. Kowa ya san ka da jaruma Hannatu Bashir. Sannan tana zuwa gidanka. Mutane ma sun ce kukan yin tafiya tare. Na zuwa kowa. Ƙorafe-ƙorafen da sun biyo baya ne bayan da jaruma Hadiza Gabon ta saki hirarta da AL-YAHUZ a shekaran jiya, inda take tilasta shi akan sai ya bayyana dalilin da yasa suka yi faɗa da Malam Nasiru El-Rufa'i tsohon gwamnan jihar Kaduna. Ga da yadda hirar ta kasance a tsakaninsu. Ba ruwana. An taɓa cewa ka taɓa faɗa da gwamna Nasiru El-Rufa'i. Dukan Allah. Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i mai gidana ne kuma gwamna na ne. To. Dije wannan tambayar ta fi ƙarfi na. A'a. Kuma wani abu ya faru ya wuce. Sai ka ba mu labari. Ai mun san ya wuce, amma menene ya faru? Ai na yafe mai ya yafe min. To me ya faru? Saɓanin ra'ayi. Sai aka yi yaya. Masha Allah la quwwata illa billah. To yanzu DJ wai hira siyasa muke ko hira industry? Kawai hira gaba ɗaya ne. Ai ka san kana can kana nan ne. To amma ya kamata a ce an dinga balansa a rubuta mutum tambayar shi ya nazari. Kaka damu. Kaka damu kawai ka ba mu labari ya. Nazarin amsan kan yazo. Kuma menene shi yayi? Har aka zo aka yafi juna. Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i mai gidana ne da take wuce mai wata maganar. Ai sai ka ba mu labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.